makaranta baban ji yana ta kiran mu ku so mu bida mai ceto na. Yan islamiyar mu garin Bagwa tashi ku so mu je makaranta baban ji yana ta kiran mu ku so mu bida mai ceto na. To bismillah Allah sarki na roƙe kaya mai sarki sanyi yabo gurin sassadauki almahamudu mai ceto na. Yan islamiyar mu garin Bagwa tashi ku so mu je makaranta baban ji yana ta kiran mu ku so mu bida mai ceto na. Ya Allah ka ƙara salati gun Mahamudu abban Fati sabu da har da alilbati sarkaka gurin manzo na. Ya Allah ka sace ta ne Abdul Qadir tela ne marhaba bai mai diwani ya kibri ma mai ceto na. Yan islamiyar mu garin Bagwa tashi ku so mu je makaranta baban ji yana ta kiran mu ku so mu bida mai ceto na. Salamu alaika da habibi annabi dole kowa ya bi salamatu so ki wake annabi babu kamar sa mai ceto na. Rambazu mazu manzan Allah dume san ka baya kwalla min yi riko da angwal labra gani gaban ka mai ceto na. Yan islamiyar mu garin Bagwa tashi ku so mu je makaranta baban ji yana ta kiran mu ku so mu bida mai ceto na. Min yara mu je makaranta na yi kiran kuna na ta kadda ku ce da ni kun manta annabi ne ya ce yan uwana. Ranar maulidi ta dawo yare da manya domin zero tsofaffi ga sa'adi kan murnar aiwar manzo na. Yan islamiyar mu garin Bagwa tashi ku so mu je makaranta baban ji yana ta kiran mu ku so mu bida mai ceto na. Gaba amina na kallo na zo karɓa ta rama Allah kai mai nema da Mahamudu mai ceto na. Nifa abin da ke damuna in na tuna ya dangi na ranar nan ta ɗauke raina shi ne dai a tsoro na. Yan islamiyar mu garin Bagwa tashi ku so mu je makaranta baban ji yana ta kiran mu ku so mu bida mai ceto na. Ga dole ne na yi kuka wa'insu suka ce na yi hauka domin na yi yaban mai maka har wasu ma suke zagi na. Ga zunubi an cike jikina hayya min yawa dangina na sama kana kallo na kai mun gafara sarki na. Yan islamiyar mu garin Bagwa tashi ku so mu je makaranta baban ji yana ta kiran mu ku so mu bida mai ceto na. An guki zo ki karba kema ki yabo gun mai girma don ki faɗi wa duk al'umma babu kamar sanu. Annabu ka ku daɗi daɗi kai ka saka mu ke ta zuɗi kai ne annabu mu sadauki ran mu zuma su mai ceto na. Yan islamiyar mu garin Bagwa tashi ku so mu je makaranta baban ji yana ta kiran mu ku so mu bida mai ceto na. Na yi kiran ku ku yan mata ku zo biya ba wa baban minta na yi kiran ku na nana ta shi ne dai abin roƙo na. Kar mu tsaya a bar ma a baya wannan kin rage mana niyya hanyar nan ta tijjaniya kar mu sake ta yayan wana. Yan islamiyar mu garin Bagwa
makaranta baban ji yana ta kiran mu ku so mu fida mai ceto na